Ina mana subscribe da ƙararrawar sanarwa mun gode. Malamai sun fito sun nuna fushinsu game da samun 'yancin Najeriya. Amma al'umma sun fito suna ta murnar samun 'yanci, amma dai malaman sun fito sun gaya mutane gaskiya game da wannan zance. Najeriya ta sami 'yanci, amma me ka gani game da 'yancin nan ta samu in ban da zalunci da ake yi 'yanci marigayi Malam Jafar. Malaman dai suna faɗin maganar ne kamar yanzu suna raye, to inda a ce yanzu suna raye ne da me za su ce game da wannan zance, ganin yadda Najeriya ta ƙara zama lalacewa, ta ƙara zama yadda ta zama a yanzu. To jama'a sai ku biyo mu domin jin ainihin zancen inda ya dusa. Wannan kawai shirme ne, ba ta lokaci ne. Wani yanci ake da shi? Ba a da yanci economically, ba a da yanci politically, ba a da yanci physical security, ba a da yanci ta kowane bangare. Ta bangaren siyasar bayan da ilimi ba a da yanci, siyasar yada labarai babu yanci. To ina yanci yake? Kasashe masu tasowa kawai dai an yaudare su ne, an ce an ba su yanci, amma komai tsaro musu ake, sai abin da aka ce. Bata gaza aikin da muke fatan ku yi, ku kwato kasan daga azzaluman bakaken fata waɗanda zaluncinsu ya fi zaluncin turawa. Don na rantse da Allah, da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban kasar da wayewar kai da 'yan kasar da iliminsu da sakewarsu suna karkashin colonialism da nepotism na ainihin kasar Britain, wallahi da 'yan kasar